Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan bidiyo da nake gabatar muku yadda za ku yi amfani da wannan application mai suna Palmpay. Kafin komai dai wannan promo ne da ke zuwa shi na wannan gashi nan Palmpay Xmas shi ne za su yi yanzu gashi nan the correct Palmpay Xmas 3 share 200 million from December 1 to January 10 January 2022. To duk wanda yake da join ɗin promo ɗin su ya san yanda yake, ba sai na ba ku labarin yanda yake ba. Yanzu dai abinda za a shi wannan baje ɗin da ake farawa kamar dai wanda ya gabata ne, step ne. Wanda ya gabata kowa duk wanda ya yi shi ya san yanda yake. Baje ne shi ma guda 5 za ka samu. Shi amma wannan gaba ɗaya in kai complete ɗin kuɗin in kana da baje gaba ɗaya step in ka bi step 5 ɗin ka kai step 5 to abinda za ka samu gaba ɗaya 15,000 da wani abu ne. Saboda ga 7,000 ga 5,700 ga 500 da wani abu ga 900 da wani abu gaba ɗaya in kai lissafin kuɗin za su baka 15,000 da wani abu. Shi ne abinda ake buƙata. Idan ka yi collecting baje in baka samu baje ba za ka samu coupon. Imma coupon na data ne ko na betting ko na airtime ko na TV. Shi ne coupon ɗin da ake ansa ake samu. To abinda ke faruwa kenan dai a cikin wannan abu da ke gabata. Idan mutum ma dai bai gane abinda promo ɗin ya ƙunsa ba akwai bidiyoyi na ƙasa na yi bayani akan yanda promo ɗin yake tafiya. Shi kuma wannan wanda ke zuwa ne yanzu. Sannan kuma wannan promo ɗin lokacin da za a fara shi gobe ne. Misali ƙila ya fara daga ƙarfe 12 ko kuma ba ya fara ƙarfe 12 ba dai ba mu sani ba amma dai 12 daidai ake sa ran zai fara tafiya. Sannan in application ɗinka ba update ba ne kai ƙoƙari ka riƙa yin updating ɗin application ɗinka. Saboda yana zuwa da sababbin abubuwa. Shi wannan updating ɗin da ke zuwa yanzu kun ga wannan updating ɗin da aka yi ya zo da sabon abu. Duk idan za ka ɗora account in akwai wani account a kai in ka yi log out za ka ɗora ɗayan account ɗin sai ka sa code. To yanzu ba magana code. Na cire waccan lambar da ke kai bara ku ga lambar da ke kai ga ta nan wannan daga wannan account ɗin na sauka. To yanzu bara in ɗora wani account ɗin mu gani. In dai ka riga ka ɗora account ɗin akan wayar kawai da ka zo ba buƙatar code kun gani ya wuce. In template ne sai ka sa template. In dai kai updating ɗin shi wannan updating ɗin da ya gabata ya zo yanzu shi ne ya zo da ainihi wannan tsarin da ake ciki a yanzu. Shi ne abin da ke faruwa yauwa. Yanzu wannan shi ne ƙarshen bidiyo na. Bidiyo na gaba da zan yi shi ne akan wannan spin ɗin. Saboda wasu ba su san shi ba. In ba ka da OK card gaskiya ba maganar spin. Don wasu wayoyin ma babu alamar shi a jiki. Za ku gani ma ya nuna min wata alama ga yanan check in failed. There is already an account check in with this device. Please check in with another device. Wato wannan account ɗin yana da shi wannan account bai da shi wancan account ɗin ke da check in don haka ba zai ba a wannan abu. Don haka in ba ka da OK card ba zai yi amfani ba gaskiya. Shi ne abin da ke faruwa amma bara in yi cikakken bidiyo akan shi yanzu.